Yau ita ce rana ta biyu da zaman juyayin shahadar Sharif Fatuhu Sharif Rabi Usman Baba da ɗan uwansa Sharif Nafsu Zakiya Sharif Rabi Usman Baba. Kuma a yau ɗin ne aka yi naɗin khalifanci wanda aka naɗa Sharif Nura, shi ma ɗa ne ga marigayi Sharif Rabi Usman Baba, wanda a yanzu haka shi ne matsayin khalifa. Ya ɗan Amina, ya ɗan Amina, wanda bai bai cikin yaban saman zuwa shari'a. ya ɗan Amina, to babu riya da yaban da zan washe gaba. Jirgin mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina. Manzan Allah Khadija angon Aisha. Ya ɗan Amina, Bani da ban kira durkusa ke bani ruwa. Sheikh Nazif Alkaramawi shi ne ya jagoranci wannan naɗi na khalifanci tare da amincewar 'ya'yan Sharif Rabi Usman Baba, tare da miƙa bai'arsu ga ɗan uwansu Sharif Nura a matsayinsa na khalifa na mahaifinsu bayan rasuwar yayyansu Sharif Fatuhu da Sharif Nafsu Zakiya, wanda muke roƙon Allah ya sabunta rahama ga ruhinsu, shi kuma khalifa Allah ya ba shi ikon aikata dukkan wani abu na alkhairi tare da ƙoƙari na yaɗa soyayyar manzon Allah kamar yadda mahaifinsa da sauran 'yan uwansa suka kasance. Muna roƙon Allah Ubangiji ya dafa wa wannan gida, ya daɗa sutura a wannan gida, ya ɗaga darajarsu da mutuncinsu saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.